suke gai, in ji Allah subhanahu wataala a cikin alkur'ani. Duk da haka Allah ya nuna musu wannan iskan da suke sheƙa ko iskan gare gaya da shi aka halakar da su. Saba a layalin wasu maniyata ayyamin, Allah ya ce suka yi dare 7 da yini 8 a sama, suna juyi a sama. Adawan fa masu caba wanda ya yi su ƙarfi sun kangare ma Allah. Allah ya aiko musu iska ya yi sama da su. Allah ya ce wato suka yi dare 7 da yini 8 a sama suna yawo, kuma aka sako da su da lokacin ya cika zuwa ƙasa, babu kawuna, aka halakar da su. Me ya kawo musu wannan? Sabon Allah. Saboda haka mu nisanci sabon Allah. Ayoyi ne daban-daban da Allah subhanahu wataala yake tsoratar da mu, yana kawo muna su ne dalilin mu nisanci sabon Allah. Ba mu iya tsere ma azaba ta Allah. Dalilin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kawo muna sauki cewa ba za a yi mana irin wancan azabar ba, amma Allah zai wato aiko da musibobi, cewa ba za a yi mana irin wancan azabar ba, amma Allah zai wato aiko da musibobi waɗanda Allah subhanahu wataala zai ta saki cikin masu sabon Allah, shi ma ba don komai ba, don dai su dawo su gane cewa sabon Allahnsu ya yawa, su daina zinace-zinace, luwaɗi da sauransu, da cin amana da zalunci, su dawo ma Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah yake jarraba mutane, musamman wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa a alkur'ani mai girma, wato a cikin alkur'aninsa mai girma. Allah subhanahu wataala yake cewa zahar al-fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'du allazi amilu la'allahum yarji'un. Allah subhanahu wataala ya ce banna ta bayyana wato a cikin sararin duniya, a cikin koguna, wato bannan da ta bayyana a sararin duniya shine a da za ka ga mutane suna samun abinci. Misali, da kun yi gona, wato ka noma gonarka, za ka ga da mai masu yawa, alheri na Allah, ga yana ni'ima ta Allah subhanahu wataala, Allah ya kamo na ita. To a yanzu da kun yi gona, wato ka noma gonarka, za ka ga da mai masu yawa, alheri na Allah, ga yana ni'ima ta Allah subhanahu wataala, Allah ya kamo na ita. To a yanzu fa za ka ga gonar da ake noma dame dubbai ko dame 1000 misali, za ka gami da kyata a samu dame 100 ko 200. Ina albarka, Allah ya rike kayansa. A koguna kuma bannar da ta bayyana a da, za ka ga suna zamani lafiya lau. Yanzu za ka ga wanda suke zamani gabar kogi, Allah zai aiko musu da kogin ya mamaye su, ya halakar da su saboda sabon Allah. Koko ai ta neman dabobi na ruwa, su kifaye da sauransu, da kyatti a samu, wanda da dan da nan za ka ga mutum ya shiga, ko da isan gama ta nan ga, za ga mutum ya shiga yana ta kamo kihi da hannu, amma yanzu da kyatti a samu kifi. Wuraren da suke da cabo, za ga mutum ya sa hannunsa ya kama kifi. Wannan ta bayyana, sabon Allah ya yawa. To shine Allah yake kwatanta mana zahar al-fasadu fil barri wal bahr. Allah ce me ya kawo waɗannan musibobin? Bima kasabat aydin nas, saboda abinda mutane suke aikatawa da hannayensu na sabon Allah. Kuma Allah yana jarraba su ne, in ji Allah, liyuziqahum ba'da allazi amilu, don ya ɗanɗana musu sashen abin da suka aikata. Kuma ba don komai ba, in ji Allah, la'allahum yarji'un, don mutane su dawo zuwa gaban Allah, su yi imani da shi, su ji tsoron Allah subhanahu wataala.
shi yasa Allah yake jarraba mutane da musibobi iri-iri. Allah ce don su dawo daga barin sabon Allah, su yi biyayya ga Allah subhanahu ta'ala, su yi imani da shi, su ji tsoron Allah, mutane su daina sabon Allah. To mun ji sabon Allah yana kawo musibobi iri-iri, sai mu daina sabon Allah, sannan kuma mu shiga addu'o'i, mu ta yawaita addu'o'i, kuma yi ta yawaita istighfar, mu yi ta neman gafara zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Zunubin da kai riga ka aikata, ka ji wannan zunubi baya da kyau, Allah baya so, wato sai ka tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ka yi nadama cewa Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya min umrihi, mutum ya istighfar, mu yi ta neman gafara zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Zunubin da kai riga ka aikata, ka ji wannan zunubi baya da kyau, Allah baya so, wato sai ka tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ka yi nadama cewa Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya min umrihi, mutum ya tuba, ya yi niyya a zuciyarsa ba zai komawa zuwa ga aikata zunubin nan ba a cikin abin da ya masa saura daga rayuwarsa, kuma a nan take ya daina aikata wannan zunubin, saboda baka san lokacin da za ka tafi ba, nesa ne ko kusa, ala kulli halin kuma tafiyan za ka yi, mutuwa za ka yi, kuma za ka tarar da ubangijinka, za ka haɗu da shi, kuma abin da ka aikata nan shi za ka samu, ba za a baka wani ba. Allah baya zaluntar bayansa, amma rabbuka bi zallamin lil abid, ubangijinka baya zaluntar bayansa, in ji Allah. inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a walakin an-nasa anfusahum yazlimun. Allah baya zaluntar mutane wani abu, in ji Allah, sai dai su mutane su ne suke zaluntar kawunansu, in ji Allah. Aka ƙara mana kwanciyar hankali, zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ƙasashen musulmi duk inda suke. Allah dukkan musibu, bala'o'i, Allah ka kare mu, ka kare ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi duk inda suke. Allah ka sauka mana da alherinka, Allah ka ƙara mana alheri a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, ka ba mu albarkanka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka sauka mana da amana mai albarka, ruwan sama mai albarka a wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Musulmin da ke da lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya, waɗanda ba sa da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ƙara muna imani a cikin zukatanmu, Allah ka ba mu cika da imani, Allah ka sanya mu jannatul firdaus, Allah ka yi muna rayuwa mai albarka duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا.